wanka za ka ne? Wallahi wanka zan je kwari. Gaba ɗaya zafi ne a ina cikin gida abin ya gagara ni isa gaba ɗaya na fito zafi a zan je in yi wanka wallahi. Gaskiya kar ka je kwarin nan. Me yasa? Kwarin nan akwai. Ai na je ni. Shi ke na to tunda ka ƙi yarda. Wallahi ba zan ina jin zafin fasa zuwa kwari. Wallahi sai na je na watsa. Allah ya kiyaye. Haba wankan ma da mutum zai an samu ido. Gaskiya wallahi rayuwar nan sai a komai rana ni korin na ai zuwa gurin wanka na ne amma wai a ce wai da wani rana sai karin don wanka ai ban ga mai hana ni zuwa wanka ba wallahi wanda ba yin wanka ai bai ji daɗi ba a ce sau ɗaya kawai mutum zai wanka a rana ai ba labari wanka ai ni'ima ne ai wanka ba ya ɗaya daga cikin wanka ba ai mala wallahi ina jin daɗin wanka in zo ko da Aba, ina jin daɗi na zo ruwan nan wallahi wanka. Ga shi saboda tsabar Buhariya ma ko sabulu ma wanto da shi ba wannan. Ai muna ɗaukar wuta ai wallahi muna kaga Allah mai ci da mutane. Ba na ɗan samu ɗan kiɗin ma. Abba. Aba, wanka yayi. Kai wanka daɗi daɗi. A ni ko hula ma. No.